Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labari mai suna Gudun Asali, wanda Alhassan Awwal Ɗanbatta ya rubuta. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri na ɗago da kaina na kalli Inna da ke faman washe baki da nuna alamun ko a jikinta. Na kalli Yaya Yusuf da ke zaune a gefe guda, ya sadda kai ƙasa cikin yanayi na damuwa, sannan na mai da hankalina ga Abba da ke tsaye a kaina yana faman bambamin masifa da kumfar baki kamar zai kai min duka, wanda alamu ke nuna tabbas yau na kai shi ƙarshe. Ban sake tsorata da al'amarinsa ba sai a lokacin da na ji yana cewa, wallahi ƙarya kike na sanya miki doka ki ce za ki karya ta Nabila. Ya zama tilas ki bi umarnina tunda ni ne ubanki, matuƙar ba so kike na sallama wa duniya ke ko kuma na tsine miki albarka ba. Na dade ina jan kunnenki akan kula samari ko ganin kin tsaya da wani a ƙofar gidan nan da sunan zance, amma duk kin ɗauka kamar wasa ne ko? To ina so ki sani, tun ranar da kika zo duniya na ba da kyautar aurenki ga wanda nake so, nake kuma ganin shi ne mafi dacewa da ke a duniya. Lokacin da na yanke a ɗaura auren ne kawai bai cika ba, shi yasa na ɓoye ban shaida miki ba. Ya ja dogon numfashi cikin izza ya kalli Inna ta jijjiga masa kai kamar suna yin wata magana da na kasa fahimta, sannan ya kalle ni yana zazzara ido ya ci gaba. A dalilin taurin kan da kika nuna min yau, ina mai tabbatar miki cewa na janye wancan lokaci da nake jiran zuwansa, na dawo da shi gobe. A firgice na dafe kirji cikin mummunar faduwar gaba, ina son na yi magana na kasa. Ya jinjina min kai don tabbatarwa ya ce, ƙwarai kuwa, ko za ki mutu gobe za a ɗaura aurenki da yayanki Yusuf, don shi na yi wa alƙawarin aurenki tun kina cikin tsimman goyo. Wata irin zabura na yi kamar zan tayar da aljanu, na shiga binsu da wani birkitaccen kallo irin na mashayin da ya sha giya ya mankas. Hankalina idan ya yi duhu ya tashi, Allah ya sa da ya mafarki nake ba gaskiya ba ne. Na ɗora hannu a ka zan kurma ihu, Inna ta daka min tsawa ta ce, yi min shiru don ubanki ko kuma yanzu nan na ɓare kanki da taɓarya. Ganin yadda na firgice ya sa Yaya Yusuf kallon Abba a tsorace, duk jikinsa na tsima ya yi magana da murya mai rawa. Abba ka gafarce ni, ka janye wannan batun kar a zalunci Nabila. Na roƙe ka ka barta da zaɓinta, gudun kada zumuncin ya lalace. Kul ka sake faɗin haka babana, na rantse da sarkin da yake juya duniya da abin da yake cikinta. Babu wani mahaluki da ya isa ya ja da ni akan wannan al'amari. Da kai da Nabila duka 'ya'yana ne na halal, don haka wajibi ku yi min biyayya ko kuma na yi fushi da ku. Kuma kai ka sani ni kaifi ɗaya ne, ba na magana na dawo daga baya na ce na janye. Sarai kuma na san kana matuƙar son Nabila tun daga yarintarta zuwa wannan lokaci. Kana ɓoyewa ne kawai saboda wasu dalilai naka. Shawara ɗaya zan baka, ka kwantar da hankalinka, ka yi addu'ar Allah ya baku zaman lafiya. Ni kuma zan tsaya maka, zan yi maka komai, har kuɗin sadaki da wajen zama duk zan bayar. Don haka kar na sake jin wata magana kwatankwacin irin wannan daga bakinka, ka ji na gaya maka. Daidai nan muka fara jiyo sautin kiraye-kirayen sallar magarba. Abba ya wuf ya fice yana cewa, ni na tafi masallaci. Daga ni har Yusuf babu wanda ya tanka masa, face Inna ta yi masa a dawo lafiya, sannan ta dawo kanmu tana faɗin, magana dai ta ƙare, gara ma ku saisaita kanku kafin lokaci ya ƙure muku. Tana gama wannan magana ta bar ma'anan ta ɗau buta zuwa bayi domin ɗaura alwala. Mun kai kusan minti 10 a wajen, babu wanda ya motsa a cikinmu, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Duk da na fuskanci shi Yaya Yusuf tsoro ne kawai a tare da shi, na tunanin irin tijarar da zan yi masa, saboda ganin yadda na birkice ina muzurai ina huhura hanci kamar zan hau bori. Ni kuwa tunanin kalar rashin mutuncin da zan tata a gobe kawai nake, don wallahi sam ba zai yiwu a yi min wannan yankan ƙauna a dare ɗaya ba. Da na tara irin alaƙar da ke tsakanina da Mubarak, ba ƙaramar firgita na sake yi ba. Idan na bari aka ɗaura wannan auren, shin wannan matsayi nake kenan? Tabbas ina cikin tsaka mai wuya, zuciyata suya kawai take kamar za ta ƙone. Gaba ɗaya notin kaina ya gama kuncewa, har ta kai tunanina ya hargitse akan hanyar da ya kamata na bi domin nemo hanyar da za ta fidda ni cikin wannan cakwakiya mai cike da sarƙaƙiya. Na san duk irin bayanin da zan yi wa Abba ba zai saurare ni ba, balle har ya gane abin da nake so ya gane. Tabbas Yaya Yusuf ya yi ganganci da har ya amince da karɓar aurena da zai yi, wanda ko a cikin addini na haramta a gare shi. Ko da yake su ba za su gane hakan ba, amma tilas ne in ganar da su ta kowane hali kafin su yi wannan aika-aika. Lokaci guda na miƙe zumbar a fusace, ya yi saurin matsawa gefe a tsorace.
hala ya yi tunanin ko duka zan kai masa. Na wurga masa wani kallo cikin matuƙar tsana da ƙiyayyarsa da suka yi min dirar mikiya a yau. Na yi hanyar fita daga ɗakin, ina jan dogon tsaki kamar zan tsinka harshe. Nan ya tashi da sauri yana cewa, Nabila, ya kamata ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Kin san dai ba laifina ba ne. Yi min shiru maƙaryaci. Na kalle shi cikin ɗaga murya. Kai har kana da bakin magana a gare ni? Bayan ka ɓata tsakanina da iyayena, ka juya musu tunani sun fifita ka akan ɗiyar da suka haifa a cikinsu, kana matsayin bare wanda ba ka da ko garin sisin kwabo a cikin gidan nan? Na yi taku 3 zuwa gabansa, yadda har muna iya jin numfashin juna na ce, Hakika Yusufa kai mayaudari ne kuma azzalumi mai fifita son zuciyarsa akan na wani. Ba tun yau ba jikina yake bani akwai wani ɓoyayyen al'amari a zuciyarka da yasa kake yi wasu inna biyayya a matsayin iyaye, ba wai don Allah kake yi ba. Ashe dama duk wahala da ɗawainiyar da kake da ni ba don zumunci ba ne, kana da manufa? Da ɗan sassauta murya sa'in da hawaye ya zubo min. Wallahi matuƙar ba yaudarar kanka za ka yi ba. Kai ka sani ko kuɗi aka baka aka ce ka ce kana sona, ba za ka iya ba don ni ba sa'ar ka bace. Don Allah ka faɗa min gaskiya. Kafi yankin nan akwai mace mai tsarin diri da zubin halitta irin tawa? In dai ba son zuciya ko zalunci ba, na yi kala da matar da ƙasƙantaccen talaka irin ka zai aura? Ya shiru yana muzurai cikin rashin gaskiya. Na jijjiga masa kai cikin gadara. Ko kaɗan ba mu dace da juna ba Yusuf, don haka ka yi gaggawar bin Abba zuwa masallaci ka faɗa masa ka janye ba za ka iya ba. Ni matar manya ce masu hannu da shuni. Na daɗe ina mafarkin rayuwa mai 'yanci a cikin tafkeken gida na alfarma. Ina hawa manyan motoci da jiragen sama zuwa fitattun ƙasashen duniya. Ina da burin sanya tufafi masu tsada da gwalagwalai irin na matan gwamnoni da sarakai. Wallahi ka yi kaɗan ka ce za ka tarwatsa min wannan buri da nake son cimmawa tsawon shekara da shekaru. Idan kuma tunanin kuɗin da ka kashe a kaina kake, na baka dama ka je ka yi lissafi, ka rubutu ko nawa ne a takarda. A daren yau zan sa a biya ka su ba sai gobe ba. Ina gama wannan magana na fice na bar shi yana ta haɗa gumi, na yuf na shige ɗakina. A daren gaba ɗaya gaza samun sukuni nai, banda kaiwa da komowa babu abin da nake. Da ƙyar na samu nai sallar magariba da isha, na baje a katifa, ina faman tafka da warwarar yadda za ta karke gobe tsakanina da Sa'abba. Cikina ya soma yin sanyi, daidai lokacin da aka kawo wutar nefa. Hasken farin gulab ɗin ɗakina ya gauraye ko'ina. Fankar ƙasa da take a kunne ta fara wulwulawa. A kasalance na yunƙura na tashi zaune, ina ƙarewa ilahirin ɗakin kallo. Ɗakin da ya fi kowanne ɗaki kyau a ciki da wajen gidanmu, wanda kuma ba aikin kowa ba ne face na yaya Yusuf. Fankar sama da ta ƙasa, santa kafet, gado da katifa da kwaba, ga labulaye masu tsada da ƙaramar talabijin ta bango. A saman madubi na babu kalar turaren da babu, mayuka ko gasu nan birjik kamar a kanti, masu kyau da tsada, masu sanya laushin fata, wanda duk ƙarshen wata yake siyowa da kuɗinsa ya kawo min. Ya amince da shi da su inna su shafa basilin, amma ko sabulun wanka da soso nawa daban ne. Kuɗin makaranta tun daga aji 1 na sakandare har na zana jarabawar WAEC shi ne yake biya da buga-bugarsa. Duk da ba shi da tsayayyar sana'a, shi ɗin ba ce ma zaune ba ne. Duk abin da ya kama yana yi domin neman halali. Ko cefanen gidanmu buɗe ido ne na ga yana yi kullum baya gajiya. Duk da a lokacin na yi tunanin uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Burinsa a kullum ya ga na fifita cikin sa'o'ina, shi yasa komai ya samo a kaina yake ƙarewa. Ya ajiye min komai na bukata a cikin ɗakina da ya jima yana kashewa kuɗi, wai don kar na yi sha'awar ɗakin wasu, kasancewa ta mai son abin duniya da hange-hangen gidajen mutane. Har gas da tukunyar girki ya zuba, don wata rana ƙiri-ƙiri nake ƙin cin abincin inna na tafi kwaɗayin na gidan maƙota. Wannan ta sa nake yin girki nawa daban, su ci nasu daban. Kayan shayi, ƙwai, indomi da ledojin fiye wata yana ajiye min su kafin su ƙare yake sake kawo wasu. Anya ko wanda ya ɗauki tsawon shekaru yana wannan hidimar ya dace na yi masa irin wannan sakayyar? Na ciji yatsa ina jinjina kai. Ko da yake ai ba don Allah yake yi ba, birga ce kawai da iya taku. Wallahi da a ce na san wannan ce manufarsa, da ba zan taɓa amfani da duk wani abu da zai kawo da hannunsa ba, don kar wata rana ya min gori. Abu mafi dacewa da zan yi masa a yanzu shine kawai na sa Mubarak ya yi masa dunkuli na wasu kuɗaɗe masu nauyi, ko da miliyan 5 ne ko 7, domin na san ba lallai kuɗin da ya kashe a kaina su kai haka ba. Ruwansa ne ya karɓa ko kuma ya yi turjiya. Da wannan ƙwarin gwiwar barci mai nauyi ya sace ni.
Kashe gari da safe misalin karfe 9 farkawa kawai na yi na soma jin hayaniyar mutane a tsakar gida. Dan tun bayan sallar asuba da na yi na koma ban sake farkawa ba sai yanzu. Amarsu ta ango, amarya kin sha kamshi, kalmar da inna Delu makociyarmu ta fara jifana da ita kenan. Yayin da muka yi ido huɗu da ita, hannunta rike da katuwar muciya, tana faman tuka tuwon shinkafa a cikin wata narkekiyar tukunya wadda ke zaune daren bisa murhun duwatsu da aka kafa can ƙarshen gida kusa da garken awaki. Can gefe guda kuma wasu ne daga cikin matan unguwarmu da 'yan uwan inna kusan su 7 suna faman kiciniyar fere kabewa da yanka alayyahu, ga kuma markaɗaɗɗun kayan miya a cikin wani ƙaton bokiti wanda alamu ke nuna da zarar an sauke waccan tukunyar miya za a ɗora. Ban ko kalli inna Delu ba, na ji gabana ya hau bugun tara. Wata mata mai shegen zaƙin murya a cikin matan ta kalle ni ta rangaɗa buɗa, sauran suka sha shewa suna nuno ni. Na ji matuƙar mamakin yadda aka fara duk wannan shiri ina bacci. Raina ya yi mummunan ɓaci, take na soma tunanin irin tijarar da ya kamata na yi musu wacce za ta sa su gane kwaransu. Shigowar yaya Yusuf ta katse min hanzari, na koma cikin ɗaki da sauri ina leƙensa ta windo. Ya nufi ɗakin inna fuskarsa tas, babu alamun damuwa. Ya sha wankan farar shadda har da babban riga. Abokansa 3 na take masa baya, su ma sun yi irin shigar da ya yi. Na ciji leɓe ina jinjina baƙin munafunci da rashin gaskiya irin na yaya Yusuf. Idan har babu saninsa a wannan al'amari, me ya kawo har su yi ankon sababbin kaya shi da abokansa? Shi kaɗai ya san gulmar da ta kai shi. Jim kaɗan sai gashi ya fito, suka yi hanyar fita daidai sanda na jiyo hayaniyar mutane sosai a waje, wanda ga dukkan alamu 'yan ɗaurin aure ne. Hankalina ya tashi sosai yayin da na sake tabbatarwa addu'a ake yi. A kan kunne na aka shafa ta farko da ta biyu, wanda da zarar an shafa ta 3 shikenan aure ya ɗauru. Ban yi shawara da kowa ba, na fige mayafina na yi waje da gudu, babu ko takalmi a ƙafata. Dan hakika na gama gigicewa, ina ji ana kwala min kira da ƙarfi, amma ban saurari kowa ba, ciki har da inda da tafi kowa ruɗewa da tunanin ko aljanu ne suka shafe ni. A soro muka ci karo da Fadila, tana ƙoƙarin shigowa, fuskar ta cike da alamun tsoro da mamaki. Saura kirs mu yi karo da juna, muka tsaya curko-curko. Da zabura zan yi waje ta riƙe na gam tana faɗin, ke lafiya? Ina za ki? Me yake faruwa naga kamar ba lafiya ba? Me waɗancan mutanen suke yi a waje a ƙofar gida? Ko mutuwa aka yi? Da jero min waɗannan tambayoyi cikin san na bata amsa da gaggawa. Ina ƙoƙarin fusgewa na ce, ki ƙyale ni na je na faɗa musu gaskiya Fadila, kar su aikata wannan kuskuren. Wai aure na za su ɗaura da yaya Yusuf. Da zazzaro ido cikin firgici. What? Yaya Yusuf dai? Na jijjiga mata kai. Ban gane manufarki ba fa, da gaske kike ko da wasa? How comes kuma haka za ta faru akan me, a wanne dalilin? Ai ya sani na babu alakar soyayya a tsakaninku, face zumunci irin na 'yan uwantaka. Na Allah ki ganar da ni. Nayi kamar zan fashi da kuka. Ba mu da wannan lokacin Fadila, labarin yana da tsawo. Ki bar ni kawai na ji kar su yi aika-aika. Ina ƙoƙarin bincikewa ta sake riƙo ni cikin murya mai rawa. Me zaki je ki yi musu to? Faɗa musu zan yi kar su aikata babban sabo ga Allah Fadila, domin ba zai taɓa yafe musu ba matuƙar suka ɗaura aure akan aure. Domin ni matar aure ce. Mun yi aure da Mubarak a kotu tun watanni 3 da suka wuce, kuma yanzu haka ina ɗauke da cikinsa na wata 1 a jikina. Na tattara dukkan ƙarfina, na hankaɗe ta na yi waje da gudu, na bar ta a nan saroro, cikin yanayi na al'ajabi da ƙololuwar tashin hankali. A su kwana na yau kan 'yan ɗaurin auren har ina tuntuɓe saboda firgita, don yadda na ji wani maroƙi ya dage wajen kaurara murya yana cewa, ku shaida an baiwa Malam Yusuf Ahmad auren masoyiyarsa 'yar uwarsa Nabila. Ya karɓa a bisa sadaki naira 30,000 lakadan ba ajalan ba. Wani daban kuma ya dage yana faɗin, a karanta alam na shara da iza ja'a. Kai ku dakata akwai matsala, na faɗa cikin murya mai amo, ina haki yayin da na iso dab da su ne tirjiya, har ina ta da ƙura kamar saurayin dokin da ya ƙware wajen iya kilisa. Nan da nan hankalin kowa ya dawo kaina, aka zuba min idanu cikin mamakin abin da ya kawo ni wajen afujajen haka, har nake wannan farci da babu wanda ya fahimci manufata. Ganin yadda kowa ya sau baki yana kallona, ya sa na sake maimaita musu abin da na faɗa. Ku dakata na ce, kada ku ɗaura wannan auren domin akwai matsala. Karaf akan idan yaya Yusuf kuma akan kunnensa. Ba shiri ya tashi a firgita da gaggawa, duk jikinsa yana rawa. Ya tako zuwa dab da ni da ƙaramar murya kamar mai sanyi min raɗa ya ce, Nabila lafiya kuwa? Me ya kawo ki wajen nan ko takalmi babu? Ki min shiru, don wajen Abba na zo ba wajen ka ba malam. To amma lafiya na ganki duk a burkice haka? Ke Nabila, don iyayenki me ya kawo ki wannan wajen
Da muryar Abba yana tambaya ta, sa'in da ya yi wa wajen da mikiya yana huci da kumfar baki kamar zai shaƙo wuyana. Za ki koma cikin gida ko sai na yi miki tsinannen duka a gaban jama'ar nan? Ka saurare ni don Allah Abba, magana ce mai muhimmanci ta kawo ni wajenka. Rufe min baki don ubanki kafin na karya ƙafafunki. Ki ɓace min da gani na ce sakarya mahaukaciya. A'a Abba, ka yi haƙuri mu saurare ta mu ji uzurinta kamar yadda ta ce. Ya daka wa Yusuf tsawa ya ce da kakkausar murya, uzurin banza uzurin wofi? Ba ni da lokacin da zan saurare ta. A'a Malam Umar, yana da gaskiya ai, ka yi haƙuri mu ji abin da ya kawo ta, kar a yi sakiyar da babu ruwa. Ko baka ji abin da take faɗa ba? In ji Malam Zaidu maƙocinmu. Wannan magana yana dafa kafaɗar Abba kamar yana lallashinsa, sannan ya dube ni cikin nutsuwa ya ce, faɗa min abin da ke tafe da ke Nabila. Na yi duru-duru ina kallon su kamar ba zan ci komai ba. Ki faɗa min kai tsaye, ina sauraron ki. Baba, dama zan faɗa musu ne kar su ɗaura wannan auren domin akwai babbar matsala. Wace irin matsala kenan? Ya tambaya cikin tsari ni da idanu. Na ce cikin murya mai rawa, ina guje musu fishin Allah da za su fuskanta ne idan suka ɗaura aure akan aure, domin ni matar aure ce tun watanni 3 da suka wuce. A fargice dukkaninsu suka ja da baya, musamman yaya Yusuf da ya kamar ya hango mutuwarsa tana tunkararsa. Abba ya zabura cikin zazzare ido ya ce, kin san kuwa abin da kike faɗa don ubanki Nabila? Duk saboda kina gudun ɗan uwanki shine kika bullo ta nan? Hawaye mai zafi ya zubo min da na tuno irin cin amanar da na yi wa iyayena. Wallahi da gaske nake Abba, ni matar aure ce babu wasa. Mun yi aure da Mubarak a kotu tun watanni 3 da suka wuce baya. Yanzu haka ma ina ɗauke da cikinsa na wata 1 a jikina. Malam Zaidu ya hau tafa hannu yana rabka salati cikin alhini da al'ajabi. Abba da yaya Yusuf kuwa iya gigi cewa sun gama yinta, dan yaya Yusuf hannu ya ɗora a kai kamar zai koma ihu, sai kuma ya saka kuka. Nabila, ki faɗa musu gaskiya don Allah, na san wasa kike yi ba gaskiya ba ne, don baki taɓa yi min irin wannan zancen ba. Nabila ce mai faɗin wannan magana yayin da ta ƙaraso wajen ita ma cikin wani yanayi na kiɗima tana jijjiga kafaɗata. Kuka na kama yi wiwi da na ga yaya Yusuf na yi, wanda na tabbata zai sa su ƙara yadda ƙwarai da gaske nake. Cikin shashshika na dube ta na ce, wacce gaskiya kuma bayan wacce na faɗa Fadila? Wallahi babu wasa a zance da, ki gaya musu kar su ɗaura Fadila, ina da aure. Da juya na kalli Abba da ya sandare a wajen kamar gunki, idanunsa sun yi jajir irin yadda ban taɓa gani ba. Wani irin tsoronsa ya ratsa zuciyata, dan sarai na san halinsa, yana iya aikata komai idan ransa ya ɓaci, balle kuma a yau da naga fuskarsa har gatsini take saboda fushi. Nabila, garin yaya shedan ya ruɗe ki kika aikata wannan ɗanyen aiki babu sanin iyayenki saboda wauta da ƙuruciya? Malam Zaidu ya tambaye ni cikin kafe ni da idanu, yana riƙe baki da alamun tilas yana so ya ji amsa. Da sunkuyar da kai cikin rashin gaskiya, na riƙo hannun Fadila gam, ganin mutane da yawa 'yan tsegumi sun fara yi mana zobe. Abba ya ce da shi, ka bar ni da ita kawai Malam Zaidu, ka je maza ka faɗa wa liman a fasa ɗaura auren nan sai wani satin. To shi kenan, ya amsa, take kuma ya nufi rumfar da waliyai ke zaune don isar da saƙon, wanda tuni an gama raba gora da alewa. Ana sauraron babban limamin masallacin unguwar yana ta kwararo addu'o'i na zangon ƙarshe cikin huɗubar ɗaurin aure. Yusuf ya yi wani murmushi mai ciwo, fuskarsa shaɓe-shaɓe da hawaye, ya dubi Abba ya ce, ba komai Abba, mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara wacce ba ta wuce lokacinta, haka Allah ya tsara mata. Ya yi ajiyar numfashi. Dama ko a shekarun baya zuwa yau da nake ta mafarkin auren Nabila, jikina ya bani ba lallai bane mafarkin ya faru a gaske. Bare kuma dama a 'yan kwanakin nan na fuskanci akwai wani ɓoyayyen abu tsakaninta da shi wannan Mubarak ɗin da take faɗi. Waye shi Mubarak ɗin? Abba ya tambaya. Wannan mai zuwa da baƙaƙen motocin wanda ka kora satin da ya wuce. Shi ɗin ɗan gidan waye? Ya share hawaye, zuciyarsa na yi masa ciwo. Ɗan gidan Honorable Shamsu Halliru ne, shugaban majalisar tarayya. Abba ya jijjiga kai yana fesar da iska mai zafi daga bakinsa ya ce, ko ɗan gidan shugaban majalisar ɗinkin duniya ne, wallahi sai na yi shari'a da shi. Daidai nan muka ji wani maroƙi yana ba da haƙurin cewa an fasa ɗaurin auren. Nan fa jama'a aka hau surutu da cece kuce, kowa yana faɗin abin da ya zo bakinsa. Kankace kwabo an yi inda muke ɗu dan a ji gulmar abin da ke faruwa, musamman da aka gan mu curko-curko, kowa yana muzurai kamar zakaru. Gani kace-kace da koɗaɗɗen hijabin da na sanya a baibai, ƙafa ba takalmi ina kuka, yaya Yusuf na yi. Dan Allah dan Annabi Abba ku yi haƙuri ku gafarta min. Na san na ci amanar ku,
wallahi sharrin shaidan ne ba yin kaina bane. Na soma roƙon shi, ina ƙoƙarin durƙusawa ƙasa ya katse ni ta hanyar ɗaga min hannu ba tare da ya kalle ni ba. Ku shiga cikin gida, yanzu nan zan shigo. Ya juya don taryar duk wanda ke zuwa, yana tunanin irin uzurin da zai basu ba tare da sun ji abin da ya faru ba, don ya yi imanin Malam Zaidu ba zai faɗa wa kowa ba saboda irin zaman amanar da ke tsakaninsu. Da gudu na shige ɗakin Inna, Fadila ta rufa min baya. Na lalubo waya na kira Mubarak don in faɗa masa ya zo a yi duk yadda za a yi, amma bai ɗaga ba har sau 2. Ganin haka ya sa na yi masa gajeren saƙo wanda na san tilas idan ya karanta zai kawo kansa gidan. Shi ko yaya Yusuf wata kujera ya nema kusa da masu girki ya zauna, ya haɗa kai da gwiwa yana shashshekar kuka da alamun zuciyarsa na yi masa ciwo matuƙa. Ganin yanayin da muka shigo sai kowa ya zubo mana idanu cikin fargaba, har da masu leƙo mu ta windo, don dama tun sa'ad da na fice ake jiran shigowata a ciko lafiya. Da sauri Inna ta yi kansa cikin faɗuwar gaba tana tambayarsa abin da ke faruwa, ya kasa yi mata bayani, sai ma ya sake fashewa da kuka. Wannan ya bata tsoro sosai da ma duk wani mahaluki da yake cikin gidan. Ta faɗo cikin ɗaki na afijajan, ta riske mu mun yi zuru-zuru, ta hau masifa tana cewa, ai dama na san za a rina tunda aka ce kin fita da gudu babu takalmi. Faɗa min ɗiban albarkan da kika je kika yi har kika sa Yusufa kuka kafin in tsine miki albarka ki bi duniya. A'a Inna, dan girman Allah ki yi haƙuri kar ki yi mata baki. Rufe min baki Fadila. Nabila da kike gani ba mutuniyar kirki bace, san ba ta jin maganar iyayenta. Dan Allah ki bar faɗin haka Inna. Ki kwantar da hankalinki, kar ki yanke hukuncin da zaki yi nadama daga baya, dan komai muƙaddari ne daga Allah. Maza ki faɗa min abin da ya faru to. Ta buɗe baki za ta yi bayani, sai ga Abba ya faɗo gidan a birkice, hannunsa riƙe da zabgegiyar gora irin ta dukan ɓarawo, wanda ya ɗauko ta a ɗakinsa na soro. Ina hango shi na miƙe a gigice na yo waje da gudu da nufin in bar gidan, ya tare hanya cikin daka min tsawa ya ce, ko ma ko na buga miki a wuya ki mutu kowa ma ya huta. Ba ni kaɗai ba, hatta Inna da kowa ya tsorata da yanayin da muka gan shi a ciki, kwatankwacin mahaukacin da ya dace da samun permanent ɗaki a Dawanau. Fadila hannu ta ɗora aka ta sa kuka tana kiran a zo a taimaka. Ban sanya akan yaya Yusuf ya iso wajen ba, face kawai na gan shi ya riƙe sandar da ke hannun Abba Gam yana ƙoƙarin ƙwacewa ya kasa. Babana, idan baka matsa daga wajen nan ba, babu shakka kai ma za ka haɗu da fishina. Inna ta ƙarasa gabansa cikin rawar jiki tana tambayarsa abin da ya faru. Kafin ya gama kora mata bayani, ta kulla ido ta rufe ni da duka ta ko'ina tana zagi. Mu za ki kunyata idan duniya Nabila? Mu za ki ci amana ki ɓata wa suna? Sakayyar da za ki yi mana kenan a irin tarbiyyar da muka ɗauki tsawon shekara da shekaru muna baki? Ta shiga zuba min wani uban dundu wanda na ji kamar za ta karya min ƙashin baya. Fadila na ƙoƙarin ta ƙwace ni a biya gagara. Ganin haka yaya Yusuf ya saki sandar Abba, yana ƙoƙarin taimaka mata, amma su duk biyun suka kasa. Abba ya ɗaga gorar nan da iya ƙarfinsa ya kawo min wani wawan duka wanda na yi imanin idan ya sauka a jikina sai ya gotar min da kafaɗa. Carab Mubarak da ya shigo gidan daidai lokacin ya ƙaraso wajen a sukwane, ya riƙe sandar da hannu ɗaya, cikin gadara ya yi wa Abba wani irin kallon reni ya ce, idan ka kuskura ka da keta, babu shakka kotu ce za ta raba mu da kai. Abba ya saki baki yana kallonsa da mamakin wannan gatsali da ya yi masa, don sam bai shaida fuskarsa ba ma. Ya ce da shi cikin murya mai kaushi, uban waye ya baka izinin shigo min gida kana katotan gardi haka? Waye kai da ka isa ka hana ni hukunta diyar da na haifa a cikina? Mubarak ya yi wata irin dariya, ya cire tsadajjen bakin gilashin da ya rufe idanunsa da shi, yana kallon ƙwayar idan Abba, ya yi masa raddi cikin nuna yaya Yusuf da yatsansa. Kai ka sani ko wancan gajan na bayanka ya wuce a kira shi gardi, balle kuma haɗaɗɗen gaye irina. Kan gwangwa kuma da na shigo, ai ba wani matsugunnin arziki bane balle a ce ka ajiye mai gadi a bakin gate wanda zai yi min iso kafin a shigo da ni. Maganar Nabila kuma idan kana gadarar kai mahaifinta ne, to ka sani ni mijinta ne na halali, wanda muka yi aure irin yadda kowa ke yi, ba irin na zaman bariki ba. Ina da iko a yanzu fiye da kai a kanta, tana kuma ɗauke da jaririn ciki na a jikinta, wanda matuƙar ya zube sanadinka, wallahi tallahi sai na ɗaure ka. Ku danna subscribes ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Hikaya Hausa TV, muryar da ke kai saƙo zuwa ga zuciya.
Wannan littafi mai suna Gudun Asali zai dinga zuwa muku a dukkan ranakun Litinin da Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare, ƙarƙashin wannan tasha mai suna Hikaya Hausa TV.